Assalamu alaikum. Kina amfani da waya ko kwamfuta amma har yanzu kina yin komai da hannu? To a yau zan nuna miki manya-manyan AI tools da za ki yi amfani da su wajen sauƙaƙa ayyukanki kyauta a wannan shekara ta 2025. Za ki samu sauƙi wajen aiki, ƙirƙira da kuma samun kuɗi ta hanyar intanet. Ki tabbatar kin kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin kowane ɗaya daga cikinsu yana da matuƙar amfani sosai. Daga farko za mu fara daga kan ChatGPT. Wani AI ne da ake amfani da shi wajen ƙirƙirar rubutu ga mai yi. Zai taimaka masa wajen rubuta rubutu ko kuma amsa tambayoyi irin an tambaye ka haka a social media kana ayyuka ko makamancin wannan. So idan ka ga abu ya kulle maka kai, direct za ka iya zuwa gurin wannan application mai suna ChatGPT. Ga shi nan wannan application mai suna ChatGPT. Daga farko mutum zai shiga Play Store nashi kamar haka. Zai shiga Play Store nashi ya rubuta ChatGPT. Ga shi nan daga sama nan. Ga shi nan ma ya fito. So idan mutum ya rubuta zai clicking kai, already da shi nan ni ina da shi ya buɗe wannan application ɗin. So za ka yi downloading nashi. In ka yi downloading nashi za ka yi sign up da email ɗinka, za ka yi register wato da email ɗinka. Idan ka yi register zai buɗe kai linkin nashi. Yana da sauƙi wajen amfani kuma yana taimakawa wajen rubutu da kuma amsa tambayoyi idan aka tambaye ka, da kuma sauƙaƙawa wajen description na YouTube ko kuma Telegram ko TikTok, da kuma tambayoyi akan abubuwan da suka shafi social media wajen kasuwanci ne. Duk dai abin da ka yi concern da niche naka zai taimaka maka wajen warware wannan matsala. Sosai AI na biyu wato Pictory AI. Wannan AI ɗin ga shi nan. So shi ma kaman na farkon za ka shiga cikin YouTube naka. Za ka shiga cikin Play Store naka app one. Za ka rubuta Pictory AI. So ga shi nan. Ga shi nan. Za ka yi amfani da wannan ko ka yi amfani da wannan, duka biyu. So ni na fi generating da wannan gaskiya. Yayin tashi ƙirƙira. Kamar shi bayani na Pictory Pictory AI. So shi yana taimakawa ne wajen ƙirƙiran bidiyo ba tare da kin yi editing da kanki ba. Kawai in kika rubuta rubutu da kike so a kai bidiyo, so shi AI Pictory zai miki komai da komai. Kamar yadda wasu suke yin amfani da shi a YouTube wajen ƙirƙiran bidiyo ba tare da fuskarsu ba. Shi zai yi magana kuma zai ƙirƙirar miki bidiyo. Sai application na gaba. AI na uku shine Canva. Yauwa ga shi nan.
wannan application ɗin. Shi ma za ka je Play Store ne ka rubuta Canva. Ga shi nan Canva. So wannan application ɗin za ka installing nashi. Kana installing nashi so zai buɗe maka. In ya buɗe maka za ka yi linkin ɗinsa da wannan email address naka. In ka gama yayi success to zai buɗe maka kan page ɗinsa. Shi kuma yana taimakawa ne wajen ƙirƙiran hotuna, thumbnails, flyer da kuma logo. Zai yi amfani da AI Magnet Studio wajen ƙirƙiran thumbnail, hoto ko kuma flyer. Insha Allahu za mu zo mu yi bayani da kuma za mu ɗau ɗaya daga cikin su ɗaya. Insha Allahu za mu yi su one by one. Za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayanin su kuma mu nuna su yadda ake aikata su a aikace. Wannan kamar introduction ne nasu na kowannensu. Na huɗu akwai Grammarly AI. Shi ana amfani da shi ne wajen gyara rubutun Turanci. Yawa ga shi nan. Mutum zai yi downloading nashi. Shi already ban yi downloading nashi ba. Da kuma akwai Leonardo. Yawa ga shi nan Leonardo AI. Yawa ga shi nan Leonardo AI. Yawa to shi ma ana amfani inda shi ne wajen zane-zane, kaman ƙirƙirar logo da art AI wajen ya ƙirƙirar maka zane ba tare da kuma ka iya graphic designing ba. Zai taimaka sosai. In ka ji daɗin kallon wannan bidiyon namu, kai mana liking, kai mana subscribing, kai mana comment. Sannan kuma ka gaya mana a cikin AI guda 5 da muka irgo, wanne ne ka fi so kuma za ka yi amfani da shi. In kuma da mai tambaya ya sa mana a comment section don neman ƙarin bayani. Kar ku manta ku yi mana subscribe, ku yi mana liking, ku yi mana comment. Kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku wasu sababbin bidiyonmu akan wa'innan AI guda 5. Za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani. Mun gode da kallon da kuka.